A wani ƙauye akwai wani matashi mai suna Ɗanjuma. Ɗanjuma yana da wata akuya da yake kiwo. Yana nuna mata soyayya ƙwarai da gaske, hasali ma tare suke cin abinci, tare suke kwana. Ya kai mai sauraro, don Allah kafin mu shiga cikin bidiyon nan kar ka manta da danna mana subscribe da liking da share. Mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Wata rana Ɗanjuma suna kwance da akuyarsa a ɗaki kamar yadda suka saba. Sai ya ji akuyarsa tana kuka, ya tashi ya nemi toci yana haskawa. Sai ya ga tana ƙoƙarin haifuwa. Abin mamakin shine akuyar nan ta haifi mutane 'yan biyu. Ɗanjuma ya kalli wa'annan 'ya'yan cike da mamaki da ganin ikon Allah. Sannan kuwa akuyar nan tana tanɗe 'ya'yanta kamar 'ya'yan awakai. Sai dai kuma tun daga wannan dare wasu abubuwa na ban al'ajabi suka fara canzawa. Bayan haifuwan wa'annan 'yan biyu, labari ya fara zaga ƙauyen. Mutane sun kasa yarda da labarin da suka ji. Ya za a yi kuma akuya ta haifi mutum? Wasu su ce ai aljanu ne, ita kanta akuyar ma aljana ce. Ɗanjuma ya rungumi renon 'ya'yan nan kaman shi ya haife su. Yana ba su madara, sannan wani lokaci yana tatso nonon akuyar yana ba su. Kuma yana sanya musu kayan mutane a jikinsu domin su ji ɗumi. Sai dai kuma duk da ƙoƙarin da yake yi, mutanen ƙauyen sun fara nuna zargi, wasu suna tsoro, sannan wasu kuma suka ce wannan al'amari akwai abun mamaki a ciki. Wataƙila akwai wani abu da ke tattare da 'ya'yan nan. Ana cikin haka dare ya tsala, wata mai cike da haske ya bayyana a sararin samaniya. A daidai wannan lokaci wani baki mai bakar alkyabba ya bayyana a cikin ƙauyen. Yana tafiya a hankali kamar wanda ya san abin da ya faru a cikin ƙauyen. Shin wane ne wannan tsofon? Kuma menene asalin wa'annan yara da akuyar ta haifa? Mutanen ƙauyen nan suka taru don murnan ganin wannan tsofo. Idanunsa sun cika da hikima kuma yana da murya mai daɗin sauraro. Ya dube su sannan ya ce, na jima ina neman wa'annan 'yan biyu, wannan abu ba abin al'ajabi ba ne, abin alfahari ne. Mutanen ƙauyen suka kalle shi da mamaki. Wata tsohuwa ta ce da shi, me kake nufi, ta yaya akuya za ta haifi 'ya'yan mutane? Tsohon ya yi murmushi sannan ya fara musu bayani. A dacen kuna da wata sarauniya mai suna Gimbiya Zulaihat. Tana da cikin 'ya'ya biyu, amma wata munguwar mayya ta mata asiri don kada ta haifi mutane. Ta mayar da jariran nan dabbobi. A lokacin da wannan sarauniya ta zo haifuwa, sai ta ga ta haifi dabbobi mace da namiji, awakai. Hakan ya sa ta ga ba za ta iya zama da su ba, ta kai su can bayan gari. To shine daga nan wata rana Ɗanjuma yana yawo a bayan gari ya tsinci wannan akuyar guda ɗaya. Ya tafo da ita gida ya fara kiwonta. Ya nuna mata soyayya kwarai da gaske, hasali ma tare suke cin abinci, tare suke kwana. Mutanen ƙauyen suka yi shiru cike da mamaki. Kowa na nazarin wannan magana. Jariran nan kuwa suna kusa da Ɗanjuma suna wasa kamar ba su san me ake ba. Tsohon ya ce yanzu lokaci yayi da za a mayar da su gidan da suka fito, domin suna da babban iko da za su yi amfani da shi don kare duniya daga mugayen mutane. Shin Ɗanjuma kuwa zai bayar 'ya'yan nan a tafi da su? Kuma menene zai faru a gaba? Ni dai fata na shine dan Allah kar ku manta da danna mana subscribe da liking da share. Mu ci gaba. Bayan tsohon nan ya bayyana asalin wa'annan 'ya'ya, sai ya yi umarni da cewar zai tafi da su. Lokaci ɗaya zuciyar Ɗanjuma ta cika da damuwa. Yana ƙaunar 'ya'yan nan kamar shi ya haife su. Ta yaya ya reni 'ya'yan tun suna jarirai, yanzu kuma an ce da a miyar da su yanda suke? Sai Ɗanjuma ya ce da tsohon, idan har da gaske ne wa'annan abubuwa da ka gaya, to ka nuna mana wata alama da za ta tabbatar mana da hakan. Tsohon ya yi murmushi sannan ya ce, ku yi shiri domin gaskiya za ta bayyana yanzu. Sai ya ɗauko wani ƙaramin tulu daga cikin alkyabbarsa ya buɗe shi. Nan take wata iska mai ƙarfi ta taso tana kewaye wa'annan yara guda biyu. Kafin kowa ya ankara, gashinsu ya fara canzawa yana ƙyalli. Idanunsu suka canza, kuma a jikinsu aka fara ganin wasu alamomi na sarauta. A take wa'annan yara suka ƙara girma. Namijin da aka sa masa suna Haske ya zama saurayi cikakke. Macen kuwa da aka sa mata suna Lami ta zama cikakkiyar budurwa. Mutanen ƙauyen nan suka firgita, suka soma ja da baya. Wasu kuwa suka durƙusa suna kallo da
mamaki. Tsohon ya ce yanzu kun ga hakikaninsu. Haske da Lami suka gane asalinsu. Sai suka kalli ɗan Juma da idansa ke cike da hawaye. Ɗan Juma ya kalle su cikin hawaye ya ce kada ku tafi ku bar ni. Haske ya sunkuya ya kama hannun ɗan Juma sannan ya ce ɗan Juma ba za mu taɓa mantawa da kai ba, kare ne mu kuma ka so mu da kulawa, amma dole ne mu san iyayenmu na gaskiya kuma mu cika kaddarar da ta sa aka haife mu. Tafiya ce mai tsawo a gabansu, amma shin menene yake jiransu a can, kuma yaya kaddarar su za ta kasance? Don Allah kar ku manta da danna mana subscribe da lakin da shiya mu ci gaba. Bayan ɗan Juma ya gane asalin yaran nan da yanda suka nufa, sai ya fahimci cewar ba fa kawai an haife su bane, suna da wani babban al'amari da ba a riga an bayyana shi ba. Tsohon ya ƙara kallon ɗan Juma ya ce ka zama mahaifinsu na gaskiya ko da kuwa ba kai ka haife su ba, amma ka yi haƙuri, yanzu lokaci ya yi da za su san iyayensu na asali. Ɗan Juma ya sake sharar hawaye ya ce duk inda za su tafi Allah ya kiyaye, amma su tuna da ƙaunar da na nuna musu. Sai tsohon nan ya miƙe tsaye ya nuna wata hanya mai cike da bishiyoyi, ya furta da cewar ku biyo ni, lokaci ya yi. Haske da Lami suka kalli juna, zuciyarsu cike da fargaba da farin ciki. Suka rungumi ɗan Juma sannan suka bi tsohon. Bayan sun bar ƙauyen suka tsinci kansu a wani daji mai duhu wanda ke cike da shuke-shuke da duwatsu masu ƙarfi. A nan ne tsohon ya juyo ya kalle su ya ce dole ku tsallaka wannan daji kafin ku kai inda iyayenku suke, amma ku biyo ni domin akwai lamari mai girma. Kafin su yi magana sai suka ji wata iska mai ƙarfi ta taso a cikin dajin. Suka ji wata murya na dariya a ciki. Muryar tana cewa kun shigo yanki na ba za ku tsira ba. Shin wane ne ke maganan nan, kuma wani irin haɗari ne ke cikin dajin nan? Haske da Lami suka tsaya cak, zuciyarsu na bugawa da sauri. Daga cikin duhun dajin nan wata murya mai muni ta sake cewa kun shigo yanki na ba za ku tsira ba. Tsohon nan ya kalli Haske da Lami ya ce wannan ita ce munguwar mayyar da ta mayar da asalinku ya zama dabbobi. Tun kafin a haife ku take neman ku, har yanzu gashi tana neman ku. Lami ta kama hannun Haske tana jin tsoro, tana cewa yaya Haske me zai faru? Haske ya rike hannunta da kyau sannan ya ce dole ne mu fuskance ta, ba za mu ja da baya ba. A take wata bakar guguwa ta bayyana. A cikin wannan guguwar wata bakar mace ta bayyana. Fuskarta cike da bacin rai tana nuna su, tana cewa kun tsere daga cikin sihirina, amma ba za ku tsere daga hannuna ba. Tsohon nan ya taka gaba ya ce da mayyar nan yanzu lokaci yayi da zaki bar waɗannan yara su cika kaddararsu. Wannan mayyar ta yi munguwar dariya sannan ta ce kaddararsu wace irin kaddara? Ta daga hannayenta, nan take wata katuwar doguwar macijiya ta bayyana. Haske da Lami suka tsorata suka ja baya, amma tsohon nan ko a jikinsa ya ce musu yanzu lokacinku ne da za ku san ikon da kuke da shi. Ku rufe idanunku sannan ku tuna da asalinku. Haske da Lami suka rufe idanunsu, zuciyarsu na dukan uku. Nan take suka ji wani haske yana fitowa daga jikinsu. Haske yana buɗe idansa ya ga yana riƙe da wani takwabi mai ƙyalli. Lami kuwa tana buɗe idanunta sai ta ga tana ɗauke da wata sandar sihiri mai ɗauke da baƙin wuta. Wannan mayyar ta girgiza da mamaki ta ce a'a ba haka ya kamata ya kasance ba. Sai Haske ya ɗaga takwabinsa yana tunkaran wannan macijiya. Lami ma ta ɗaga sandar sihirinta saboda ikon da take da shi. Shin za su iya kashe wannan doguwar macijiya ko kuwa za su fuskanci wani mummunan haɗari? Wannan doguwar macijiyar ta buɗe bakinta tana ƙoƙarin haɗiye Haske da Lami. Haske ya ɗaga takwabinsa mai ƙyalli sannan ya yi tsalle ya kai mata. Sai ga wata wutar haske ta fita daga jikin takwabin. A nan take mayyar nan ta firgita ta ce ba zai yiwu ba, ba za ku iya cin galaba a kaina ba. Lami kuwa ta ɗaga sandar sihirinta ta furta wasu kalmomi da ba a fahimta ba. Nan take wata iska mai ƙarfi ta tashi, ƙasa ta tsage, ta jawo wannan mayya ta jefa a cikin ƙasa. Nan take mayyar nan ta fara kururuwa tana ihu ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku kyale ni. Amma sai tsohon nan ya ce da ita a'a muguntarki ta yi yawa, yanzu lokaci yayi da za ki fuskanci sakamakonki. Da haka ƙasa ta haɗiye wannan mayyar ta ɓace gaba ɗaya. Daga wannan lokaci wannan dogon macijin ma ya ɓace ya zamo toka. Bayan
nasarar su Haske da Lami sai suka kalli tsohon nan suka ce, mun ci nasara yanzu amma me zai biyo baya? Tsohon nan yayi murmushi ya ce, yanzu lokaci ne yayi da za ku san yanda kuke, ku biyo ni. Suka ci gaba da tafiya har sai da suka fita a cikin wannan daji. A can gaba sai suka hangi wani katafaren gidan sarauta mai cike da haske da kyau. Bayan sun isa wannan gida sai aka buɗe dukkanin ƙofofi aka fito da sarauniya da sarki daga wannan gida. Sarauniyar nan tana ganin su sai hawaye suka cika idanunta. Tana cewa, ku ne ‘ya'yana da aka kwace daga gare ni. Ta rungume su da ƙauna, sarki ma ya musu maraba. A nan kuwa aka sha bikin murnan dawowansu har na tsawon kwana 7. Nan shine ƙarshen wannan labari. Dan Allah kar ku manta da danna mana subscribe da liking da shiya domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode.